barkanmu da warhaka. Idan dai kuna bibiye da mu a wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa Global TV, wato Hausa DTV, muna kawo muku labarai ne na yau da gobe. A inda rahotanni masu ƙarfi sun tabbatar mana da cewa tsohon gwamnan jihar Kano, Sanata Rabi Musa Kwankwaso, ya gama shirin ficewa daga jam'iyyar PDP mai adawa zuwa jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya. Majiyar ta tabbatar da cewa tun bayan zaben shugabancin shiya na jam'iyyar PDP, sanatan baya jin daɗin jam'iyyar PDP saboda sanata Bello Hayatu Gwarzo ya samu goyon bayan manya a jam'iyyar PDP shiyar arewa maso yamma, ciki har da gwamna Aminu Waziri Tambuwal. Wannan dalili ya sa yanzu haka Kwankwaso ya kammala shirinsa na ficewa daga jam'iyyar zuwa jam'iyya mai mulki wato APC. Ya kuke ganin wannan turka-turka ta kasance tsakanin Kwankwaso da Ganduje idan har ya koma jam'iyya mai mulki? Gaskiya akwai taraliya. To da ƙarshe kuma wani labari na nuna cewa gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya janye ƙarar da ya shigar kotu yana ƙalubalantar mawallafin jaridar Daily Nigeria wato Jafar akan bidiyon da ya wallafa na dala, a inda aka wallafa gwamnan yana sunkumar dala yana sawa a aljihunsa. Wannan ƙara dai ya janye ta. Ya kuke kallon wannan janye ƙara da yi? Wasu suna ganin cewar wai kowa ya tuba don wuya babu lada. To shikenan, Allah ya ba mu zama lafiya. A ƙarshe dai kar ka manta ka danna mana subscribe a wannan channel ɗin tamu don muna samun ƙwarin gwiwar tura maka bidiyo masu muhimmanci irin wannan. Muna godiya.